fa a sami yanzu haka wanda yi mining file ko kuma wanda yake mining file wai baya mining sidira. So idan har kana mining file baka mining sidira ba, shawarar da zan baka ka fara yin mining sidira ba, ca zan maka ka je ka duba su waɗannan mutanen da suke da sidira su waye, project din sidira yanzu haka a hannun wa yake, kuma meye tsare-tsaren su, ka je ka karanta white paper nasu domin ka tabbatar da cewa wai ba project ne da ba za ka bashi ba. Mun sani cewa akwai mutanen da yawa duk wani kalan mining da ka sani ba su taɓa yin sa ba har zuwa yanzu. Fai kai suka kuma fai din da suka yi sun samu alkhairi a cikin sa, musamman wanda suka dinga sayawa abin burutu, wanda suka samu miliyan 5 miliyan 3 miliyan 1. So kaga wannan ai alalace zaka dan samu na ragewa, musamman a cikin halin da ake ciki yanzu. So gaskiya a yanzu ina tunanin cewa bayan fai ba wani abu da ya rage mana wanda za mu samu a cikin sauki da ya wuce ka je kai mining na sidira. Domin gaskiya abin zai ban mamaki idan har kai mining file amma baka mining sidira. Kamar yadda muka sani, yadda tsarin sidira ke guda biyu ake ka bayarwa kuɗi, idan har ka tsallake rana ka tsallake wannan guda biyu da za ka samu duk 24 hours za su baka guda biyu. So gaskiya ina baka shawara idan baka fara shi baka fara shi, amma before ka fara ka je ka fara karanta white paper nasu domin ka san sunan suwaye. Asalin sunansa ba sidira bane, sunansa na sidira, sunansa sidira na Laraba ne, kuma Laraba ba sai an gaya ma baki dan kuɗi ne, ba sai an gaya ma Laraba. So ina baka shawara ka fara sidira idan baka fara ba. Zan aje maka link akan comment section ka famu kai kwafi, idan ma ka shiga bai baka kwafi nasa ka je ka fisin a browser ka, zai baka dama ka je ka samu ka register shi ma ka yi KYC ka, dan kai KYC accessible akai ma fit to verification zaka iya ma transfer ka sai da kayanka. So wannan dai shine a dangane da sidira. Zan sa maka link a comment section, idan baka fara ba ka samu ka fara shi, ka samu ka fara sidira, ka samu ka fara sidira.